bana ikon ma zama kuskure mu a wajen mu saboda a ce an yi wasa da sallah ba wani ba abu ne wanda yake ko a misali ba a wasa balla kuma kuma alqur'ani akwai wasu abubuwa kamar a yi shi akai karshe ba karshe mai zo ba a dandamal mal al'amura wannan ba karamin kuskure bane a addinance Alhamdulillah. Yana taba dukkanin musulmi duniya baki daya ba wai ya hizba ko iya Kano ko jihar Kano ko kasar Najeriya duk musulmin duniya na yi bidiyo ma a page na nasu amma yanzu ni hukumar hizba an nuna mun kauna an nuna mun kauna an nuna mun so an nuna mun kuma ni da ne dan musulmi da ake kishi na kuma ana wa'azantar da ni ana dora ni a hanyar da na zan kuskure ana dora ni akan hanya so na ji dadin haka kuma na san mabiyana da masoyana za su ji dadin haka So alhamdulillah alhamdulillah irin wannan ba za ta sake faruwa ba so a ci gaba da addu'a kuma sannan duk wani kuskure insha Allah ba za a sake shi ba so alhamdulillah na kuma hizba musamman mai girma commander general cewar hizba na nan a garin nan za ta bari irin waɗannan mutanen su baje kolin su so saboda haka hankalin mai girma commander ya tashi kuma bai kasa a guyo ba ya kira ni a matsayin operation department cewar lalle ya ban awa 24 duk inda wannan mutum yake in tabbatar an kama shi kuma